domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV. Ƙoshin wahala, kashi na 6. Har na ɗauko Alƙur'anin sai na ji Nadiya tana faɗar, wai a rasa wacce za ta ƙara mana karatu sai wannan tuban muzurin. Har yanzu fa wasu daga dangin uwarta ba su musulunta ba. A danginsu uwarta ce kawai ta fara musulunta, sai manyan arnan kakanninta su ma suka musulunta. Kakanta fa babban fasto ne, sai a ce kuma wai ita ce za ta koya mana karatu? A nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ɗora. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo mini ba tare da na yi tunanin tare su ba, saboda dama neman su nake yi. Dariya sosai suke yi mini. Big Girl oganniyar cikinsu ta ce, "Au, shi ne kullum ake yawo da wani ƙaton hijabi na munafunci? To yau sai mun buɗe hijab ɗin mun ga abin da ake ɓoye mana." Ban san ta zo kaina sai da ta tsaya. Ban san ta zo kaina ta tsaya ba, ɗaga kan da zan yi na ga Big Girl a kaina tana neman cire mini hijabin jikina. Da sauri na tashi na matsa lungu, idona ya jawur da ƙara matsowa tana cewa, "Ai yau Khairat baki isa ba, ai yau Khairat baki da wajen guduwa a hostel ɗin nan. Muradina na shekaru kusan 5 yau sai na cika shi a kanki." Tana faɗar hakan ta riƙe hannun da na riƙe hijabin da ta yi wa su Nadiya fito, da sauri suka taho suka rirriƙe ni. Ni kuwa sai kuka nake yi ina ihu. Wani wawan mari Big Girl ta yi mini, sannan ta ce, "Duk ihunki da wani fisge-fisgenki yau wallahi sai na wulaƙanta ki a school ɗin nan, don dama haushinki nake ji sosai. Na karɓe min saurayi da kika yi Sakamil, don haka yau sai na raba ki da abin da kike tutiya da shi." Sosai nake kuka ina roƙonta da ta yi haƙuri, amma sai na ga kamar ziga ta nake yi ita da su Iman. Duk sun yayyaga mini hijabina ya yi kace-kace da shi. Bakina duk ya farfashe tsabar shan bugu da ya yi, amma har yanzu ban daina kukan ba. Sun yi nasarar cire mini hijabi, na riƙe rigata suka yi duk yawansu suka kasa. Wani ƙaton abu Nadiya ta ɗauko ta ce, "Tun da kin ƙi ta daɗi bari mu yi miki mai gaba ɗaya." Saukar abu na ji a kaina, nan da nan na fara ganin wani irin duhu, duk sun kokkoma mini bibbiyu. Ana cikin haka wata security school ɗin ta zo wucewa, ta hango duk abin da ke faruwa. Da sauri ta kaɗa ƙararrawa, sai ga duka security ɗin sun bayyana suka biyo ta cikin ajin don ganin abin da yake faruwa. Da sauri suka sake ni suna wani wuƙi-wuƙi da idanuwa alamun rashin gaskiya. Aiko suka cafke su a lokacin ni tuni na yi suman wahala don ban san inda kaina yake ba. Duk sun yayyaga mini tufafi. Da sauri ɗaya daga cikinsu ta cire hijabin da ta saka ta rufe mini suturata, don saman jikina duk a buɗe yake, har hawaye sai da matar ta yi don ba ƙaramin tausayi na bata ba. Dama sun daɗe suna jin labarin yaran da kuma ta'asar da suke yi na lalata 'ya'yan mutane, amma aka ƙi ɗaukar mataki a kansu. Ana tunanin ko sharri ake yi musu. A ruɗe Rashida da Hasiya suka fito daga hostel ɗinmu. Dama duk sun damu da rashin dawowa ta da wuri, idan har sun yi mana abincin karyawa, amma ban dawo ba. A lokacin ne aka fito da ni kamar matacciya zuwa ƙaramin asibitin da ke cikin school ɗin namu. Su kuma su Nadiya aka wuce da su ɗakin hukumar makaranta. Ɗalibai kowa ya cirko-cirko, masu saurin kuka sai yi suke yi. Rashida kuwa har bakin ƙofar da aka shiga da ni ta shiga, tana ta kuka tana cewa shi kenan sun kashe min Khairat wallahi. Ni ma ba zan taɓa barin ku ba, ni ma sai na kashe ku. Haka take ta maganar kamar taɓaɓɓiya. Hukumar makarantar suka kirawo abbanmu a waya, dama duk shi ne ya saka mu a school ɗin, don haka hankalinsa a tashe ya tashi yayansa yake faɗa masa an yi masa kiran gaggawa daga makarantar su Khairat. Shi ma hankalinsa a tashe suka fito. A hanyar suka haɗu da Baba Tijjani da Baba Auwalu suka shaida musu abin da yake faruwa. Su ma kasa tafiya aikin suka yi, suka ce za su bi su makarantar don su ma hankalinsu duk a tashe yake. Bilal ya fito daga shi sai wandon aikinsa na sojoji da 'yar falmaran ita ma ta sojojin ce, sun yi masa kyau kayan sosai, kamar don shi aka yi su. Saukarsa kenan a wajen iyayen nasa, duk ya ji abin da ke faruwa, don haka kai tsaye ya bi su, ko ajiye kayansa bai yi ba. An yi mini allurar bacci, wani baccin wahala ya ɗauke ni, duk inda na ji ciwo kuma an liƙa masa filasta.
Ko da su Nadiya suka yi ido huɗu da yayi Bilal ai har fitsari sai da suka yi, gashi bel ɗin jibga na jikinsa. Ai kuwa ko da ya ji abin da ya faru, jijiyoyin kansa har wani tashi suke, idanuwansa sun yi jawur kamar gauta. Baba Tijjani kuwa kuka ya fashe da shi jin 'ya'yansa har guda 3 a cikin wannan mummunar rayuwar. Abbana ma da yake mai dauriyar zuciya ne bai yi kukan ba, amma fa hankalinsa ya yi matuƙar tashi, 'ya'yansa har guda 2 a cikin wannan ƙazantacciyar rayuwar. Rarrashin su Abba kawai malaman ke yi, don sun san wannan wani maudu'i ne na daban. Babu wani mutum da zai so 'ya'yan da ya haifa na cikinsa su zamo suna da irin wannan ɗabi'ar. Ba kuma wanda zai ji hakan da hankalinsa ba zai tashi ba, duk zuciyoyinsu sam babu daɗi. Bai san lokacin da ya cire bel ɗinsa ba ya hau jibgarsu, zuciyarsa kamar za ta fito saboda zafi. Wai yau ƙannensa ne a cikin wannan halin? Ai kuwa rufe idanuwansa yayi yana ta jibgarsu. Malaman sai haƙuri suke ta bashi amma ko ta kansu bai bi ba. Duk kuma wanda ya gangancin saka hannunsa wajen cetonsu, to fa da shi za a haɗa, har ita Big Girl ɗin da sauran muƙarrabanta duk ya haɗe su ya jibga. Sabba kuwa suna gefe ba su da niyyar hana shi, sai da ya jibga son ransa sannan ya bar su. A ranar muka koma gida dukkaninmu, ni dai jikina har yanzu bai daina ciwo ba. A lokacin da muka shigo cikin gidan na hango Hajiya Kaka sun fito, ita da Hajiya Inna ƙawarta kuma aminiyarta, da alama ma unguwa za su je. Muna fitowa daga cikin motar kowa da guntun ciwonsa a jikinsa, Rashida ce kawai babu ciwo. Da sauri na ga Hajiya Kaka ta yi gefe tana salati kamar ta ga abin tsoro. Bata iya magana ba har muka ƙaraso, kowannenmu yana tangaɗi kamar zai faɗi. Hajiya Kaka ta ce, ikon Allah sai kallo, wannan wani irin duka ne haka, duk jikinku ya toye kamar an ƙona ku? Ni dai yau na ga abin da ya ishe ni. Ta ɗora hannunta a ka za ta saka kuka. Hajiya Inna ta ce, haba Hajiya ta, mu fasa tafiyar nan kawai, yau dai gidan nan ba lafiya ba. Da sauri Hajiya Kaka ta ce, yau to ina lafiya ko? Jikokina duk an farfasa musu jikunansu. Wallahi idan ma malaman ne suka yi musu dukan ƙatti, to wallahi aikinsu ya ƙare a Najeriya. Allah da a ƙasar Oman ne da tuni sai dai wasu ba su ba. Ita dai Hajiya Inna jan hannun aminiyarta ta yi, don ta san halinta yanzu, sai ta tsaya ta yi ta sumbatu, kuma ba tare da ta tambayi ba'asi ba ta ɗora wa wani laifi. Kai tsaye ɓangaren Hajiya Kaka muka nufa dukkanmu. Bayan mun zauna sai ga ta kamar an jeho ta daga sama. Ta ce, to wallahi Allah ba zan yarda da fasawa jikokina jiki ba. An faɗa musu tsinto su muka yi kuwa? Ko kuwa? To wallahi a hirɗinsu. Dukansu sun koyar da kansu suka yi ƙasa, musamman ma waɗanda suka san sun yi laifi, su Nadiya kenan. Duk bakunansu a kumbure, wasu kuma idanuwansu. Ikon Allah, ko kuma meye na wani sun koyar da kai kamar wasu munafukai? Babu wanda ya amsa mata a cikinsu. Yaya Bilal da ya gama harzuƙa musamman kalaman kaka ya ce, Luk Hajiya Kaka, ba abin da kike tunani ba ne. Waɗannan yaran ni da kaina na yi musu wannan dukan. Da sauri Hajiya Kaka ta jigo tana kallon Bilal kamar yau ne ta fara ganinsa. Fashewa ta yi da kuka ta ce, to wallahi Allah ya isan su, mugu mai jinin Fulani mai ƙirar Samudawa kawai. Wato abin naka ma mugunta ne ko? Ai gashi ka daki waɗannan amma baka daki waccan 'yar jakar ubar ba, mai ƙira irin taka. Ta nuna Rashida, ita kuwa ta murguɗa mata baki. Kaka ta ƙara harzuƙa za ta ƙara yin magana, babana ya dakatar da ita. Umma, waɗannan yaran da kike gani sun zubar mana mutunci a gari, waɗannan dai da kike ganin su 'yan neman mata ne. Hajiya Kaka bata fuskanci abin da ya faɗa ba, ta ce, a'a Malik, to idan ba su yi abota da mata ba to da ku za su yi? Ganin Kaka bata fuskanci abin da suke nufi ba ya saka Yaya Bilal ya daka musu tsawa ya ce, I'm talking to you, ku faɗa mata abin da kuka yi, ko kuma yanzu in ƙara yi muku wata sabuwar tafkar. Ana cikin haka sai ga iyayensu mata sun shigo dukkansu, saboda an faɗa musu abin da yake faruwa. Wuri suka nema suka zazzauna, kowaccensu ji take yi kamar ta haɗiye zuciya ta mutu, saboda an daki 'yarta. Kuma zuwansu ya yi daidai da fara ba da labarin tun kai su makaranta har zuwa yanzu da suka yi abin da suka yi. Sosai iyayensu suka fara salati, masu kuka na yi, masu zagin 'ya'yansu su ma suna yi, amma mama kishiyar mama da sauri cikin kuka ta ce,
wallahi wannan ƙarya ake yi wa su Nadiya. Idan hakan ne me yasa su waɗancan munafukan ba a dake su ba, aka fake da dukan waɗannan tunda su ne marasa galihu. Wata uwar harara babana ya bi ta da shi sa'annan ya ce, wallahi idan kika ƙara magana a wajen nan to a bakin aurenki. Yana gama faɗa ya juyawarsa kamar ba shi ne ya faɗi maganar ba, sosai abin ya ƙular da mama ta ci gaba da kukanta, wai yanzu akan wannan shaiɗaniyar yarinyar aka kumbura wa ‘yarta idanu haka? Jacob Gaga ta zauna kamar ‘yar bori ta ce, yau na shiga ɗaka ban fito ba, me zan gani haka? A cikin jikokina aka samu waɗannan masu hali irin na mutanen Annabi Luɗu? Ya Allah idan mafarki nake yi Allah ka sa in farka. Umma wannan maganar fa dole a yi zaman mitin a kanta. Insha Allah yanzu kowa zai tashi ya je ya huta, gobe za a yi mitin ɗin insha Allah. Cewar Baba Abdullahi mahaifin Yaya Bilal. Kaka ta ce Allah sarki abin cikin ƙwai. So suka yi su lalata miki rayuwa amma Allah ya fi su, Allah kuma ba azzalumin bawansa ba ne. Ni duk da haka ma sai na kai ki asibiti in jiyo ko sun taɓa miki rayuwa. Masu rayuwar dabbobi kawai. Tana faɗar hakan ta ja hannuna muka shige ƙuryar ɗakinta, duk kunya ta ishe ni, wai za ta saka a duba ni. Ga su Baba duk a wajen. Dukansu suka tashi jikinsu duk a sanyaye. Hajiya Inna ta shigo ta kalle ni ta ce, oh sannu ‘yar nan, Allah ya bi miki haƙƙinki, Allah kuma ya shiryar da su hanyar gaskiya. Wannan sam ba halin yaran mutunci ba ne, wannan halin awakai ne. Carab Kaka ta amshe tana ƙwalla. Ni fa abin nan ya bani mamaki wallahi, yau me abin so a jikin mace ga mace in ba rashin mutunci ba. Ni fa anya ma kuwa waɗannan yaran ba su shaye-shaye? Na ga al'amarin nasu ya zarce hankali, sun kama ‘yar uwarsu sun ciccije ta kamar ‘ya'yan mayu. Allah ba don jikokina ba ne wallahi da sai igiya ta yi saura don ba zan yarda ba. Idan ita waccan sokuwar inyamurar uwar taki ta yi shiru to ni wallahi ba zan yarda ba, don ni ba sallamammiya ba ce. Haƙuri Hajiya Inna ta fara bata ta ce, ki yi haƙuri waɗannan yaran addu'a za mu yi ta yi musu Allah ya shirye su. Kuma dama ina son in faɗa miki kada ki yarda ‘ya'yanki su mayar da waɗannan yaran makaranta don ƙara lalacewa za su yi. Kuma sannan su fito da miji a yi musu aure ko hankalin kowa ya kwanta. Da sauri Kaka ta ce, kai gaskiya Hajiya Inna ƙwaƙwalwarki tana ja wallahi. Ke dama tun muna yara kina da ja sosai. Su sai ba su yi asarar kuɗin tara ba. Dariya Hajiya Innan ta yi kafin ta ce, to ai kin ga gara a yi musu auren kowa ya huta ko? Ko kuma ma idan suka ce muku ba su da mazajen aure to ai ga 'yan uwansu maza nan sun cika gida tab, sai a harhaɗa su kawai kowa ya huta. Sosai Kaka ta yi murna da shawarar ƙawarta Hajiya Inna, suka ci gaba da tsara abubuwansu, ni kuma na fito waje don tafiya sashenmu. Ƙafata ta yi tsami sosai, jan ƙafar kawai nake. Ƙamshin turaren Yaya Bilal na ji, wani irin mugun shauƙi har cikin raina, ban ankara ba na ji an bangaje ni an wuce, na buɗe idanu da ƙyar. Shi ne ya wuce ko kallon inda nake bai yi ba, balantana ma in saka ran zai yi mini magana. Wasu zafafan hawaye ne suka fara kwaranyo mini, son musu wani ƙoshin wahala. Tun ina ƙarama ta nake dakon son Yaya Bilal, har girma na, amma shi ko a jikinsa. Idan ya ganni ma yadda ka san ya ga kashi haka yake nunawa. Allah ya yi wa Yaya Bilal kyau. Allah ya yi wa Yaya Bilal halitta mai kyau da tsari. Kaf a yaran gidanmu babu wanda ya kai ko da kwatansa a komai. Ga ilimin addini, ga kyau, ga kuɗi, ga nasaba, duk ya haɗa waɗannan abubuwan. Duk jikokin gidanmu farare ne yawancinsu, amma ni fa ba fara ba ce, kuma ba za a kira ni da baƙa can ba. Ina da ƙira mai kyau kuma ina da kyau daidai gwargwado. Ina da ilimi da tarbiyya, nasaba da sauransu. Ina cikin wannan tunanin na shiga sashenmu, kai tsaye na wuce sashen baccinmu, dama kowa ɗakinta daban. Amma yau ina shiga na ga Nadiya a ɗakin baccina, ta fito daga ita sai tawul. Ta fito daga banɗaki tana jan ƙafarta da ƙyar, wata uwar harara ta maka mini. Sannan ta fita daga ɗakin, ban kula ta ba, na shige ɗakina na kwanta abina. Duk jikina yana yi mini wani irin mugun ciwo, wasu zafafan hawaye suka zubo mini tuno abin da ya faru da ni. Ina cikin wannan halin mama ta shigo ɗakin ta ce, a'a Kairat dama kina nan? Ina ta tunanin shiga ɗakin Kaka ashe kin shigo.
tashi mu je yayanki Bilal ya kirawo dakta zai duba lafiyarki. Har cikin zuciyata na ji wani irin sanyi mai daɗi wai yaya Bilal ya kirawo mini likita. To ko dai shi ma ya fara suna ne ban sani ba. Ina cikin tunanin mama ta ƙara yi mini magana na tashi na fita yaya Bilal na hango ya wani kame akan kujera ya yi kyau a cikin jallabiyarsa. Wata irin kunya ce ta baibaye ni, a hankali na isa wajen na gaishe shi amma yaya Bilal ko kallo na bai yi ba. Na ji babu daɗi a raina amma dai sam ban nuna hakan ba ko a fuska. To masu sauraro a nan za mu dakata sai ku tara da mu a kashi na gaba idan mai duka ya kai mu. Ma'assalam.